shi wannan malami Abul Hassan Al-Madaini kamar yadda nace ya rayu ko ya mutu a shekara ta 224 in kai minus daga 1441 kaga yanzu ya bar duniya sama da shekara 1200 to shi ne yake cewa manya-manyan annoba a tarihin musulunci biyar ne na farko yace ta'unu shirawai akwai annoba ta shirawai bil mada'in da ta faru a mada'in ala ahdin nabiy sallallahu alaihi wasallam a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai fi sanatin min al hijra a wata shekara bayan hijrar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan yace ta'unu amawas akwai ta'unu amawas akwai annoba ta amawas da ta faru fi zamanin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu a zamanin Umar dan Khattab yana khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa kanat bisham wannan annoba ta amawas ta kasance a kasar Sham ne wannan wuri da ake ce masa amawas a kasar Sham ya wato ya kasance ina ne kasar Sham kasar Sham shine yanzu ake ce Masiriya amma a wancan lokacin in aka ce Sham bata tsaya akan Siriya da muka santa a yanzu ba ta shafi har Palestine da wato misali Jordan da Isra'ila a yanzu ko kuma ka ce Palestine tunda mu ba mu ma yadda da Isra'ila ba an fahimta ko duk wannan wurin gaba ɗaya shine ake ce masa Sham bil hasale ma shi wannan wuri a mawasa yanzu yana cikin present kasar Jordan an fahimta ko to wannan ya faru a lokacin Sayyidina Umar wanda ya faru ne a kasarin malamai suna cewa a shekara ta 18 bayan abinan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce 25 alfan a shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata fihi 25 alfan mutane 25,000 suka rasu a lokacin kaga ba karamin girbe mutane ta yi ba saboda a lokacin population na duniya gaba ɗaya nawa yake population na wannan yankin ma gaba ɗaya nawa yake mutane 25,000 ta abin nan suka mutu a wannan annobar kamar yadda muka faɗa da farko malami ya ce da farko zai kawo tarihin a dunkule sannan zai kawo mana a fassale ita wannan annoba ta amawas zai kawo mana a fassale a can ne zai mana bayanin wannan mutane 25,000 ɗin da suka mutu a wannan annobar har akwai manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikinsu akwai waɗanda suke waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu albishir da shiga aljanna su 10 ɗin nan cikinsu shine Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah wanda annabi ya yi masa nickname da Aminul Umma shine aminin wannan al'umma na tabu annabi ya ce li kulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al'umma Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah kowace al'umma tana da wato amininta aminin wannan al'umma na tamu shine Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah a wannan annobar Allah ya karbi ransa shi yasa wato misali ake cewa ita annoba in ta zo ta ummu salihah wa taliha tana girbe mutanen banza da kuma mutanen kirki Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye sannan akwai Mu'az ibn Jabal a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wani wato abin nan muqami na musamman wanda a yanzu ka iya ce masa sarkin malaman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Mu'az dan Jabal za a ta da shi ranar alkiyama a cikin jama'ar malamai kuma wato misali gashi matashi ne saurayi ne amma tun annabi yana da rai sallallahu alaihi wasallam Mu'az dan Jabal yakan yi fatawa a musulunci
tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dare matashi ne shi ma Allah ya karbi ransa a wannan annoba ta Amawas sadda zamu zo mu karanta bayanin wannan annobar a fassale duk waɗannan bayanai za su kasance amma wata kila akan gaba sai da ta kai a wannan annobar wato misali bayan duk jagororin komandoji na yaƙi kamar shi Abu Ubaidata da sauransu annobar ta kashe su Amr ibn al-As ya karbi shugabancin wannan nahiya sai yayi umurni ma mutane cewa ya jama'a mun lura annoban nan tana ci gaba a dalilin haduwar mutum da mutum dan haka kowa ya hau tsaunuka da duwatsu da bishiyoyi a daidaita dan a nisanci juna irin abubuwan da matakan da ake dauka yanzu a wannan lokacin suna da halin da za su hadu su yi sallar jami'i na fata na fahimta to dan haka wato misali wasu abubuwa da mutane suke tukan maganganu ba akan ilimi suke yi ba sannan sai kawo na uku da'unul jarif wata annoba da ake ce mata jarif ko annobar jarif fi zamanin ibn Zubair a zamanin Abdullahi ibn Zubair fi Shawwal a watan Shawwal sanata 69 min al-hijra a shekarar hijran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shay abin nan wani ne shekaru 69 halaka thalathati ay halaka fi thalathati ayamin fi kulli yawmin 70 alfan a kwanaki bakwai a kwanaki uku kowace rana mutane 70,000 ne suke mutuwa a wannan annobar kowace rana mutane 70,000 suke mutuwa a wannan annobar mu fa yanzu wannan annobar coronavirus din da irin yadda take yaduwa din nan Allah ya taimake mu an samu ci gaba na wato binciken ilimin kimiyya da kuma likitanci shine fa abin da yasa abin yake ya takaita da fata fahimta mutuwar take takaita a wancan lokacin duk abubuwa na abin nan ci gaban harkar ilimin likitanci da bincike na kimiyya a lokacin ba su ma san wato maganan abin da ake magana ta virus kwayar cuta wacce ba a iya ganinta da ido ba da sauransu don haka take girbe mutane girbewa malamin nan ya ce a wannan kowace rana a kwana ukun nan sai mutane 70,000 sun mutu a kwana uku kenan mutane 110,000 suka mutu ما تفيه لأنس بن مالك 83 ابنا ونسان أنس بن مالك صحابي من ذا الله صلى الله عليه وسلم مي خدمة من ذا الله صلى الله عليه وسلم متاشي وانا ما هي بيسا تكاووشي ينا نشي كرا قوم شابي وكدا من ذا الله تشي تكاووشي تابادة شيغ من ذا الله صلى الله عليه وسلم مي خدمة من ذا الله صلى الله عليه وسلم دل چكي عدو اند من ذا الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله يمس الدعاء akan Allah ya yawaita masa ƴaƴa masu albarka wanda har wani sahabi yake cewa ya ga Anas dan Malik yana da ƴaƴa 100 dukkanin su mahaddata alqur'ani mai girma to ƴaƴansa guda 33 suka rasu a wannan annobar Anas dan Malik ƴaƴansa guda 33 wa yuqalu 73 ibnan wani kaulin aka ce a'a 73 ne ba 33 ba suka mutu a wannan annobar wa mata li Abdurrahman ibn Abi Bakrata Abdurrahman dan Abu Bakrata ba Abu Bakar Siddiq ba Abu Bakrata shi ma wani sahabin manzo Allah ne ya ce masa Abu Bakrata Nufay ibn Harith al-Saqafi ba sayyidina Abu Bakar ba ina fata fahimta to dan sa Abdurrahman abin nan shi Abdurrahman bin Abi Bakrata ƴaƴansa 40 suka mutu a wannan annobar ta jarif akwai ta hudu da'unul fatayat annoba ta fatayat fi Shawwal ita ma a watan Shawwal ta auku a shekarar 87 na ta hijira hijirar manzo Allah tana shekara 87
kada mu manta wannan malami Abul Hasan al-Madaini yana kirga mana a lokacin da shi yake da rai a duniya kenan ko ba haka ba yake to manyan annoba a tarihin musulunci guda biyar ne yanzu mun ambaci uku ga kuma ta hudu nan ita ce annobar Fatayat wanda a shekarar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 87 ta faru wannan bai ambaci mutane nawa ne suka mutu a cikin ta ba sai kuma ya ambaci da'unun fi sanati wato 131 wato abin nan annobar da ta auku a shekarar da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 131 hijira tana 131 a watan Rajab washtadda fi shahri Ramadan kuma wato kun ga annobar ta fara daga watan Rajab shine malamin yace washtadda fi shahri Ramadan annoban ta zo ta tsananta a watan Ramadan me wannan yake nuna mana cewa shi Allah ba ruwansa ina fata fahimta wayannan watanni da ranaku akwai watanni masu falala ka fahimta amma in Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi jarraban bayi a koyaushe zai iya jarraba su a ta a lokutan da suke ganin cewa lokuta ne masu alharma kamar watan Ramadan muna ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala wannan hali da muke ciki kada Allah ya sa mu kai Ramadan a cikin wannan hali amma wannan yana nuna maka cewa to a cikin watan Ramadan ma abin ya taba faruwa ba ma ya taba faruwa ba cewa washtadda fi shahri Ramadan ya ƙara tsanani a cikin watan Ramadan fa kana yusafi sikatul murid fi kulli yawmin alf janazatin a kowace rana ana kirga cewa ana yin jana'izar mutane dubu a cikin watan Ramadan kowace rana shine yasa muke cewa in ka kalli annoba ta fuskar tarihi dole ka yi mata fassara biyu ina fatan fahimta ko a yi fassara ta cewa fushin Allah ne Allah yake nuna wa bayi ko kuma jarabawa ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-sabran wa bashshiris sabirin ko alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wannan shine irin musibar da Allah yake cewa zai kawo ta irin tattawayin rayuka da dukiya da sauransu kowace rana malamin yace ana kirga jana'iza wajen dubu mutane suke mutuwa kaga a irin wannan ne zaka san cewa lallai duk abin da kake gani na musiba kake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abu ne mai sauki wannan kana cikin gari kuma annabi ya ce maka in annoba ta sauka a gari kar ka fita ka zauna ka yi imani da kaddara kuma kana ji kana gani kullum sai mutane dubu sun mutu kuma ba za ka gudu ba saboda imani da kaddara ina fata na fahimta Allah ya sa mu dace summa khaffa fi shawwal sai kuma ya sauki annobar ta yi sauki a watan shawwal wa kana bil kufa kuma wannan annobar ta faru ne a kufa gari da ake ce ma kufa wanda kufa a yanzu tana cikin kasar Iraq ta yanzu da kufa da basra da baghdad wannan manyan garuruwa ne na Iraq tun a wancan lokacin anna abinan sayyidina ali nan ne headquarters sa da sayyidina ali ya zama khalifa sai ya daga headquarters mulkin musulunci daga madina zuwa kufa ina fata an fahimta akwai wani malami gashi mai da'awa ne amma ba shi da sanin tarihi sosai wai yana kushe abin nan shugabannin Saudiya wai shi abin da yake bata masa ne me yasa suka dauke kirkwatar musulunci daga Madina suka mayar Riyad sai ce masa har ga to wannan ai tun lokacin sayyidina Ali aka dauke kirkwatar musulunci daga Madina aka kai Kufa tun hijirar manzon Allah bata kai shekara 30 ba ina fata an fahimta shi yasa sanin tarihi wato ba karamin ilimi bane ina fata an fahimta da sauransu kuma daulolin musulunci nawa ne suka zo suka yi headquarters su kaga daular umayya ai headquarters ta
Asham ne da Syria Damascus daular Abbasiya wato anan misali Banu Abbas ai headquarters su Baghdad ne a Iraq sannan daga cikin wasu yanki na daular wato anan misali Abbasiya din akwai lokacin da wato wasu daga cikin sarakunan suka balle suka koma suka je suka kafa wani yanki na daular a Andalus ita ce Spain ta yanzu Spain wanda yanzu kasa ce ta Kirista ina fata fahimta to headquarter ta daular musulunci ta zauna a Spain wajen kusan shekara 700 shi yasa duk malaman nan da muke ji na malikiya manyan malamai na malikiya akasarin su ɗan kasar abinan Spain ne irin su Kurdabi na fata na fahimta da sauransu muna ta karanta littafin fiqh na malikiya na cewa Kurdabi Kurdabi din ai sunan garin su ne wanda wato Kurtuba wanda ake ce ma wanda Turawa suka canja suke ce masa Cordova da Granada da Toledo da Sicily da sauransu duk waɗannan manyan garuruwa ne da manya-manyan malamai na musulunci suka rayu a Spain amma yanzu kaga ƙasa ce ta Kirista so abinnan dalilin da ya sa aka samu saɓani kenan ma tsakanin sayyidatuna Aisha radiyallahu anha da sayyidina Ali akan ɗage headquarter ta shugabanci ta mulki daga Madina zuwa Kufa Aisha ta ce yaya za a yi ta yi inkari ta ce ya za ka yi ka ɗauke headquarter shugabancin musulunci daga Madina inda manzo Allah yake kamar Kufa ina fatan fahimta tun muna primary ake koya mana waka wato misali wake ta musulunci ake cewa Sidi Ali shi a Kufa yake ka je Kufa can za ka ga kabarinsa Sidi Ali a Kufa ya zauna Sayyidina Ali kuma Allah ya karɓi ransa a nan aka birne kabarinsa a nan a Kufa Allah ya sa mu dace sai ya ce sai abin nan sai annoba ta nauke nan ta biyar muka karanta yanzu to ya kawo waɗansu annobar akwai ya kawo ta shida wa huwa alladhi mata fihi al-mughirah ibn shu'ba okay wannan akwai wata annoba da wani sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a cikin ta shine mughirah ibn shu'ba ta faru a shekara ta 50 ta hijira da sauransu to za mu dakata a nan insha Allah tabaraka wa ta'ala amma kafin mu rufe ya kawo kaulin Imam an-Nawawi hadha ma dhakara ul madaini yace wannan Imam an-Nawawi yace wannan shine abinda wannan malami Abu al-Hasan al-Madaini ya ambata wa kana da'un amwa sanata 18 da'un annobar amwa ta kasance a shekara ta 18 ne bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuna yi tuntuban harshe na ce shekara ta 8 shekara ta 18 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu dakata a nan biiznillahi tabaaraka wa ta'ala in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da tarihin waɗannan annoba da suka faru Allah ya datar da mu Allah ya yaye mana wannan musifa da wannan annoba kada Allah ya jarrabe mu da abin da ya fi ƙarfin mu ni salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim mubarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim